kashe ɗan takarar ƙaramar hukuma. Kana da hujja ne? Yallaɓai ina da hujja sosai. Ya dai lafiya kun tare min hanya? Kai ne Suleiman? Ya kake tambayan sunana kai waye? Baba! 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 Ya Allah malam ka taimake. Kai ne aka da kake a darna? Za su kashe ni. Waye? Wasu ne. Sai ina. Yaro ɗan shekara 5 ka kasa kama shi har yanzu? Ranka da ba kasa kama shi ne ba. Kuɗi ba matsala na bane, wannan ba matsala na bane. Ni da kawai kamun yaro, kamun result. Shi da kawai nawa. In kuma kana son in je in shirya maka wata tugu ce kuma zuwa an jima a zo a daka maka wawa. To shiga ka yanzu ni yau ma ni din za mu haka. Na tambaye ka kamun shi. Ya sunanka? Izzar Mulki, Izzar Mulki. Ka tsaya a nan, kar ka je ko ina, kuma kar ka kuskura ka ce ka san ni, ka ji ko? Za a zo a ɗauke ka yanzu nan, ka ji? Shikenan. Izzar Mulki, Izzar Mulki, Izzar Mulki. Malama Aisha, ya haƙuri na baki kina ta jira na. Ina attending wasu ne a ɗayan ofis ne. Dama ni na sa aka kira ki akan maganar mijinki. Yalla bayan sa an gano wanda suka kashe shi ne. A'a, ana kan faɗaɗa bincike ne. Mai ta'adda insha Allah gaskiya za ta yi halitta. Dama so nake in ji shin wace magana kuka yi da ke da mijinki ta ƙarshe kafin ya bar gida. So wata rana ne da dare ina zaune da shi a falo. Sai ya kira waya. Bayan ya gama waya sai ya ce min zai tafi ofishin ku. Akwai rahoton da ya ɗauko zai kai mu. Daga nan dai muka yi sallama. Da shi da ɗana Fat suka wuce. Daga nan sai dai mutuwar shi na ce. Yi haƙuri malama Aisha, ki kwantar da hankali. In Allah ya yarda gaskiya za ta yi halitta. Duk wani wanda ke da hannu a cikin kisan nan, in Allah ya yarda sai gaskiya ta yi halinta kuma za mu maka shi hutu. Ki yi haƙuri.
ki ɗauki wannan a matsayin jarabawa. Yanzu ki koma gida. Akwai yiwuwar za mu ƙara neman ki ko kuma mu zo gida mu same ki. Soyayyen lamai na sanci kai girma Izzar Mulki Izzar Mulki. Lafiya kwallo 'yan mata a dangare. Ya gida ya kwana biyu. Lafiya kalau. Ya kokari kuma. Alhamdulillah. Yalla bai dan Allah taimako nake nema a gare ka. Taimako kuma wani iri 'yan mata? Yalla bai dan Allah so nake ne aiki a karkashin ka ko sakatariya ko kuma aikin gida. Aiki? Kawai abin da zai faru ki zo ofis ina gobe. Kin zama sakatariya. Allah yalla bai. Insha Allah. Nagode. Ba komai. Ba komai. Ba damuwa. Izzar Mulki Izzar Mulki. Izzar Mulki mai sarkiyar mamaki. Izzar Mulki Izzar Mulki baya kyale sarki ko diyagun sarki baya barin mai mulki ko ɗayan mai mulki cikinsa kwai wani kulli wanda bai kwancewa cikinsa kwai wani sharri mai wuyan ganewa. Izzar Mulki Izzar Mulki Izzar Mulki Izzar Mulki mai saɗiyansa su kuka waɗansu su darawa iya ƙwarewanka kan sasanci kai girma iya ƙwarewanka kan makircinsa kai girba. Izzar Mulki mai sa mutunta ama Izzar Mulki. Izzar Mulki Izzar Mulki. Na kuka baiwar Allah. Haba Aisha, sati guda fa kenan da rasuwar mijinki. Sai kuka kike, abinci ba ci kike ba, ruwa ba sha kike ba. Ba komai mijinki ke bukata yanzu ba illa addu'a. Addu'a kawai zaki yi Allah ubangiji ya ji kansa da rahama. Shikenan sannan kuma ki addu'a Allah ya bayyana danki Fahad. haka ne kawata. Aisha, kaddara ba inda ba ta zo. Hakuri zaki, fatan mu kawai Allah ya ji kanshi ya gafarta. To Aisha, mu za mu wuce. Allah ya ji kanshi, Allah ya gafarta masa. Izzar Mulki Izzar Mulki Izzar Mulki Izzar Mulki. Akwai mutanen da za su zo su neme ni, ina ga za su kai su mutane 6, amma ɗayan yana da surutu, ɗayan kuma magana shi sai kin yi haƙuri, saboda ɗaya daga cikin su yana da surutu. Kato. Odo? Ki bari, sai na dawo dai. Odo, na gaya maka ka daina yawan kira na, ka sai na mu'amala da mutane da yawa, kuma na gaya maka yanzu kuna ina ne, kuna wannan daban ne? Oke, to ga nan zuwa. Izzar Mulki Izzar Mulki. Assalamu alaikum, oga ina wuni? Wa alaiki assalam, lafiya kalauren ke daɗe. Ya me ke tafa da ke ne? Da Allah oga yalla bai na nan? Wallahi kin dan yi rashin sa'a kaɗan yalla bai yanzu nan ya fita. Da a ce kin zo ma nan da minti 1 kafin ya wuce ina ga da zaki iya haduwa da shi. To shikenan in ya zo da Allah ka ce masa Asma'u ce. To ba matsala insha Allah. To ba komai, Allah ya sani.
Izzar Mulki, Izzar Mulki. Assalamu alaikum. Amin wa alaikum salam. Mutum ne? Ya aka yi, barka da zuwa. Barka ka dai, ya aiki? Alhamdulillah mun gode ma Allah gashi muna fama. Madalla. Ya ake ciki? To, a iya binciken da na yi. A cikin dai mutanen da ya fi waya da su, sunansa Kolo. Duk sanda Kolo ya kira shi, yakan fita waje sai ya bar inda mutane suke sai ya fita waje ya je yi maganar shi da shi kafin ya dawo. Bayan shi fa akwai wani abu da kika To, na kuma yin iya kokari na akwai ranar da Kolo ya kira shi sai ya fita. Sai na bi shi a baya. Iya kalman kenan da na ji. Kolo kuna daban ne ga nan zuwa. To shi kenan. A dai ƙara ƙoƙari. Da fatan dai na gama ayyuka. Ina ki dan ƙara hakuri saura kaɗan. To shi kenan babu matsala. Kuma da ko wani abu na kira ka a waya ko kuma na yi tattaki na zo da kake. To shi kenan ba matsala. To shi kenan. Ina sauran zuwa. Izzar Mulki, Izzar Mulki. Sajan Gambo. Bosa. Easy. Me kuke yi ne yanzu? Sa wannan statement din da ke doka batun faɗan wannan matan da mijinta. Bayan shi fa? Bayan shi ba kun misa sai dai wannan barawan da aka kama jiya su yan wani su yi belin shi musa. To ka kira mun Corporal Ilu. Okay sir. Thank you sir. Mission sir. Okay, carry on. Izzar Mulki, Izzar Mulki. Assalamu alaikum. Amin wa alaikum salam. Good morning sir. Lafiya lau. Ranka daɗe, a ce kana nema na. Corporal Ilu. Allah ya ƙara ma mazi ranka daɗe. Corporal Ilu. Allah ya saka wuce haka. So nawa na kira ka? Na ji so biyu ranka daɗe. To ina so zan baka wani aiki wanda ina buƙatar sakamako daga nan zuwa kwana 3. Ina so ka shiga cikin daba-daba ka binciko min wane ne Kolo. Amma hakan ba zai yiwu ba sai ka yi shiga irin tasu. Ya naga kana kyarma ne. Ranka daɗe, kyarman farin ciki ne ranka daɗe. Karo na farko da aka bani gagarumin aiki a ofis nan da zai sa ni shahada. Okay. To za ka fara aiki daga yau. Yau ne za a fara aikin? Daga yanzu ma za a fara. Permission sa. Izzar Mulki, Izzar Mulki. To ka shigo nan in ka isa. An ƙi a shigo. Wani tuku kuka shirya mu. Ba hannu kake jin za ka iya kamawa ba? An bi ku. Kuma wallahi ka jira bataliya. Ka ji na kira maka Najeriya. To ka shigo ciki ka gani sai mun yi gunduwa da kai. An gaya muku. Ma'ana da ke an kunyisa. Kuma Izzar Mulki, Izzar Mulki.
Izzar Mulki, Izzar Mulki, Izzar Mulki. Alhaji Musa, ya kwai da ciya lady na kasa gane kanta fa. Ok, kun yi magana da ita? To ba damuwa. Gobe mu haɗu da ku a ofis da safe. Ok. Wasu kuma? Suwaye? Security? Ce musu su zo. Sadiyansa su kuka waɗansu su darawa iya kwarewanka kan sasanci. Dan Ali, kun biyo ni gida, sannan kun ƙara biyo ni inda nake huta gidan gona, baka bar ni me kake nema? Honorable, abin da nake so ka fahimta duk wannan bibiyar da muke yi muna ƙoƙari ne mu wanke ka daga zargi. Sajan Gambo, wai wani irin wanki ne za a mai? Kai da Allah gafara. Wanda aka kashe. Dan takara ne na karamar hukuma kuma kai ma dan takara ne. Siyasa ne. Kaga nayi kama da wanda zai iya kashe mutum? In short dai abin da ya kawo mu. Cikin yaran da muke zargi akwai wanda muka kama jiya kuma mun same shi da ID card na kamfanin ka. ID card na kamfani na? Kwarai. Okay. Idan ba za ka damu ba gobe da misalin karfe 9 na safe muna gayyata ka zuwa ofis din mu. Allah ya kai mu. Allah ya kai mu. Allah ya kai mu. Mun baka lafiya. Mun baka lafiya. Izzar Mulki, Izzar Mulki. Lafiya kun tare min hanya? Akan idona aka kashe dan takarar karamar hukuma. To uwa, kamar yadda kuka sani sunana Muhammad Ishaq, inkiya na ma'aiki. My name is Sale Isa Muhammad. Sunana Mahmud Maryam Kaita. Sunana Suleiman Chamu. Sunana Mujahid Abubakar. Sunana Rabi Musa. Sunana Mahmud Dan Kwambo. Sunana Muhammad Dayyab. Sunana Fahad Abdullahi. Ni ne na fito a cikin wannan sabon shiri mai suna Izzar Mulki. Sajan Gambo. Ko ili ka rasa abin da zaka kawo min sai wannan yaron da bai kai shekara 18 ba a dokar kasa. Me gani ne ta cikin aiki ne ranka da. Wani irin cikin aiki kalle shi fa dan Allah kai yanzu har yanzu ba za ka canza daga halin da kake. Wanda na fito mai suna Dr. Rais. Kuɗi ba matsala na bane, wannan ba matsala na bane. Ni da kawai kamun yaro, kamun result. Shi da kawai nawa. Kofar ilu. Kana son in je in shirya maka wata tugu ce kuma zuwa anjima a zo a daka maka wawa. Asma'u, na kuma yin iya kokari na akwai ranar da kuro ya kira shi sai ya fita. Fahad. Baba. Inspector Dan Ali. Dama akwai wanda muke zargi mai suna Kolo wato dan daba. Gaban nan da 24 hours zan dauko ma wannan yaron. Ni ce Aisha a cikin Izzar Mulki matan Sulaiman dan jarida. Dalla rufe mana baki da wannan tsakiyar dare ne za a tafi da kai? Domin kallon wannan shiri. mai suna Izzar Mulki. Kolo? Za su kashe. Suwaye? Rosini. Suna ina. Yaro ɗan shekara 5 ka kasa kama shi har yanzu? Za mu sake ta a cikin channel. Gobe ilimi zan gani haka. Ai ranka ya daɗe. Ina shan kwanan nan ta dogon titi. Nan na ganshi kan kwana hura leda ake inda ka san ba dogaro ranka ya daɗe. Na tambaye ka kamun shi.
Ya sunanka? A YouTube mai suna DY Abaza TV. DY Abaza TV. DY Abaza TV. Mai suna DY a cikin sabon shirinmu mai suna Izzar Mulki. DY Abaza TV. DY Abaza TV. Dan Allah, dan annabi masoya gaba daya. In kun kalla, ku danna subscribe. Kar fa ka bari a baka labari. Wallahi mai duk angonmu ne kwata baya daɗi saboda jiya an kashe wani ɗan jarida kuma an sace ɗan shi. Yaro, ɗaya? Ya na ganka wani iri? Ba komi. Bayan nan ku danna mana ƙararrawa. Ƙyalala mu yadda in mun ɗora sabbin fina-finai za ta sanar da ku dare. amma ka sani ba na son damuwa saboda dan Ali duk wanda ya shiga gona na wallahi ba zai kwasa da daɗi ba. Kofar ilu. DY Abaza TV ta huci. Sha kallo lafiya. Izzar Mulki, Izzar Mulki.